Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu masu kallon mu da sauraron mu barkamu da warhaka. Barkamu kuma da saduwa da ku a wannan hili na musamman inda za mu yi wata tattaunawa ta musamman da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Janar da Brigade Abdurrahman Chani akan sabon lumfashin da ƙasar mu ta samu a sakamakon juyin mulkin da ya wakana a ƙasar nan a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Kamar yadda kuka sani yau watanni biyu kenan da kasar mu take gugurmayar tabbatar da cikakken incin kanta a huskar duniya da kuma kwato dukkanin haƙoƙin da aka tauye mata yau shekara da shekaru a ƙarƙashin jagorancin majalisar ceton ƙasa da jami'an tsaron ƙasar mu suka girka da kuma gwamnatin wucin gadin da ta biyo baya akan haka. 'Yan ƙasa da dama sun fito sun ba da goyon bayansu a cikin wannan tahiya, amma a yau mun shirya wannan tattaunawa ne da shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa, General da Brigade Abdurrahman Chani, saboda sanin ina aka kwana, ina aka tashi a cikin wannan gugurmaya ta yau. Shugaban kasa, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Kamar yadda na bayyana yanzu a mukaddama, abu ne sane ga kowa yau a duniya cewa tun a ranar 26 ga watan Yuli jami'an tsaron kasar nan a ƙarƙashin jagorancin ku, a ƙarƙashin jagorancin majalisar ceton kasa suka kama ragamar mulkin kasar nan, kuma a cikin jawaban da kuka yi zuwa ga 'yan ƙasa kun sha nana ta cewa ga dalilan da suka sa aka yi wannan juyin mulki. Yau muna ganin cewa lokaci ya yi wanda za ku yi bayani da harshen Hausa saboda mafi yawan 'yan ƙasa na birni da na ƙauye su fahimci menene manufa, ina aka dosa a game da wannan sabon lumfashi da ƙasar mu Nijar take tinƙaho da shi a yau. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi ma godiya da wannan dama da ka bamu, ko da an ɗauki lokaci yau wajen wata bui, amma dole ne mu gaya ma 'yan ƙasa ga harshen da za su ji, duk da mun yi shi ga turanci, menene dalilin da ya sa mun ka juye mulki. Amma kan ni ba da amsa ga tambayarka, ina kai wa ta'aziyata ga sunana, ga sunan abokan tahiya, ga sunan 'yan ƙasanmu duka, ga uwaye, iya da matan waɗanda sun ka rigai mu, sojawa da farar fulla. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamta su. Muna kai wa godiya ga 'yan ƙasar Nijar da aminai na ƙasar waje da sun ka tashi sun kai tsayen turmi sun ka kamuna goyon baya bisa kai ga wannan sabuwar tahiya. Dalilan da sun ka sa wannan juyin mulki suna da yawa, amma sai dai a yi kwatamci a ɗauki biyu ko uku a gaya ma jama'a. Na farko, ko da ba sabon dalili ba ne, tun da ɗan ƙasa duka ya san abin da ke ga wakana, shine na gurɓacewa tsaro cikin ƙasanmu. Banda tsaro ya gurɓace, sai ya ƙara rikicewa gaba ɗai, ya kai wani wurin da in ba da an ka kare ba da ba a san ba inda yau tahiyar nan za ta kai wa mu. Na biyu shine kuma na handama da babakere. Abin ƙasa, abin 'yan ƙasa ya zamanto abu ne da ba a tada, ba a kewayawa. Mutum guda sai ya kwashe abin miliyoyi na mutane. Shi a wannan maharin hitowa da mun ka ceto wannan tahiya ya kamata a tsaida ta. In ba son muka yi wata rana ba mu tashi ba mu da ƙasa, ba mu da 'yan ƙasa, don ta'addanci zai tsananin da zai yi kuma shugabanni suna gani suna ruhe ido, ko suna gani sojawa na ba su mahita amma suna walwalewa. Kenan abin shi ya sa mun ka ce a tsaida shi. Kowa ɗan ƙasar Nijar, ko cikin ƙasa kake ko waje kake, ka san da harkar cin arzikin ƙasa mutane 'yan kurakurai
sun kame arzikin ƙasa sun maida shi kamar gado. Yau in aje a lisaha ne ɓannar da an kai bisa kai ga arzikin ƙasa, Allah ɗaya san iyakarta. Amma masha Allah, kuma insha Allah za mu ɗaukar matakai, wannan abin sai ya zama tarihi. Shi a amsar da zani baka bisa kai ga dalilan da sun kasa mun kai wannan juyin mulki. Na'am, mai girma shugaban kasa, dangance da waɗannan dalilai guda biyu masu ƙarfi da kuka kawo, dalili na farko shine na taɓarɓarewar sha'anin tsaro. Dangance da haka mun ga cewa gwamnatin wucin gadi da kuma majalisar ceton ƙasa da kuka kafa tun kwabin fara kun yi tir'al da Allah wadai da yarjejeniyar tsaro da take tsakanin kasar mu Nijar da kuma kasar Faransa, kuma sane ne ga cewa kowa cewa shekaru da dama kasar Faransa ita ke dafa ma Nijar kafada da kafada a cikin sha'anin tsaro da sauransu. Wai wannan yana iya nuni cewa daga yanzu muna da tabbacin wani sabon salo kenan na yaƙi da ta'addanci da kuma sauran wani fashi da makami saboda tabbatar da tsaro a cikin ƙasar nan tamu, dangance da wannan niyyar da kuka ɗauka. Kuma idan haka ne, ina aka kwana yau a cikin sha'anin yaƙi da ta'addanci ma a cikin waɗannan kwanaki, sannan wani irin sakamako aka samu na alheri akai? To, shi shigowar 'yan ƙasar Faransa a Niger yana da tarihi. Mutane yalla sun mance ne, ba kamar wadda suke gayi ba. Shekara ta 2012 ko 13 sun ka shigo. Sun shigo tun 2000 da shekara 10 ina ji. In kuna tune an yi ɗauka wasu 'yan ƙasar Faransa nan gidan shakatawa da aka ce ma Le Toulousain ina ji. Tun wannan lokaci bayan shi kuma an yi ɗauka wasu 'yan ƙasar Faransa can Arlit, kuna tune da shi. Wannan lokaci sun ka zo, da sun ka zo ba su zo da yawan da ya ƙaru ba bisa kai ga shekara ta 2012 ko 13. Tun wannan lokaci sun so su zamna, sun biɗi su gyara takardu. Wannan lokaci in kuna tune milkin soja ne. Wannan lokacin milkin soja, sojawa sun ka ce to an yi zaɓe, mu yanzu ba mu da izinin mu ba ku takarda mu ce ku zamna ƙasanmu, ku bari sabbin shugabanni in sun zo waɗanda 'yan ƙasa sun ka zaɓa su za su amincewa ko ka su amince da zaman ku Nijar. Kai gayi kace Faransa mai kama ma Nijar yaƙi ga ta'addanci. Faransa na kirarin kama ma Nijar ga ta'addanci, amma a zahiri ba haka ba yake. Tunda in haka yake, shekara 10 ba a kaiwa war haka ta'addanci na nan sai kamari yake yi cikin ƙasarmu Nijar. Sun yi kirarin suna kama muna, kuma mun gani 'yan ƙasa sun shaida. Shekara 10 da sun kai, ɗan ƙasarsu nawa ya mutu cikin Nijar? Ko guda. Ɗan ƙasarmu Nijar nawa sun ka mutu? Dubaye, sojawa da farafulla, Allah ɗaya san iyakarsu. To wannan abin dan kirarin Faransa ta ce tana kama muna, mu kuma mun san ba kama muna take yi ba, sai mu ruhe ido mu kama baki mu yi shiru? Bai yiwuwa. Muna cikin wannan zama mun ka ga na makaho ne, an ka ce an lumce ido amma ba a ga kyawun makabta ba. Kuma mun ka san da in mun bi da ruhe ido to ba mu san ramin da za mu fadawa. Shi yasa mun ka ce to wannan abin mu tsaida shi, tun da jan kunne mun yi jan kunne ba a saurara muna ba, shawara mun yi shawara ba a ɗauke ta ba. Mu tsaida wannan tun abin bai kai lalan wuri ba. Mu tsaida mu sake tsari. Ga ganinka ta'addanci, tashin hankali, fitina cikin Nijar ana iya kare shi, ana iya magance shi ba da haɗin kai ƙasashen da ake waye da mu ba, kamar su Mali, kamar su Burkina, tunda mu dukan ƙasashe waɗannan cikin wannan matsala muke. Kowa ya san Mali tana cikin tashin hankalin ta'addanci, Burkina ta shiga cikin tashin hankali na ta'addanci. Ƙasashen nan kuma
sai shugabanninmu na wannan lokaci sun kai musu wariya, sun ka rantse da ba za su haɗa ƙarhi da gwiwa ba da waɗannan ƙasashen a samu a ciwo kan tashin hankalin da ke addabanmu. Mun ka sake tsari, mun ka ce kwanciyar hankalin ƙasar Nijar bai yiwuwa sai akwai kwanciyar hankali Mali, kwanciyar hankalin Mali da Nijar bai yiwuwa sai akwai kwanciyar hankali Burkina. Ka ji sabon tsari da mun ka ɗauka, kuma ga ganinmu 'yan ƙasa na shaidu, wata biyu ne mun ka yi. Wata biyun ga in kun lissafa ba a bar mu da ta'addanci kawai ba da ya addabe mu, an ka da wannan kungiya da muke ciki ECOWAS, an ka ce ta kamu na hari. Kenan dole sai mun keɓe soja masu kare mu da shirin ECOWAS, mu keɓe soja masu kare mu da harin 'yan ta'adda, mu keɓe soja masu karewa ƙasanmu da cikinta da iyakokinta duka, mu keɓe soja masu karewa arzikin ƙasanmu Nijar. Wannan abu mun san duka da manufa ne an ka samu mu yi wannan, amma duk da haka nan, duk da ana biɗa a raba hankalinmu bisa kai ga tsaro, yau ina iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, tunda abinda mun ka cimma cikin wata biyu na rabuwa hankali, mun san da inda ba da rabuwa hankali ba da ta'addanci sai dai ya zamanto kuma wani tarihi cikin ƙasarmu Nijar. Mai girma shugaban ƙasa, har yau dai bisa zancen maganar yin da Allah wadda da waɗannan yarjejeniyar da take tsakanin Faransa da Nijar, sakamakonta mun san da shi ne a soke ita wannan yarjejeniyar, a kori sojojin Faransa daga ƙasar nan, da kuma jakadan ƙasar Faransa ma wanda shi a halin yanzu ma an tusa ƙiyarsa ya tahi. Abu ne kuma wanda 'yan ƙasa da kansu suke jira sosai da sosai, suna jiran su ga cewa Faransa sojojinta ta kwashe kayanta ta tahi da su. Wai yau ina aka kwana game da zancen hita soza nan daga ƙasar mu? To alhamdulillah, soja dai na farko jakadar Faransa wadda ka gayi ya ce bai tahiya, amma ya tahi. Kuma rijejeniyar da akwai tsakankaninmu da Faransa, mutane su gane, su sun ka hito sun ka ce sun tsaida duka hulɗar da suke yi da sojawan Nijar bisa kai ga tsaro, har ta'addanci mai tsanani da aka ce ma terrorism sun ka ce ba su yaƙen shi. Mun ka ce to, ku kun ce dalilin da kun ka zo Nijar shine ku kama ma ƙasar Nijar, duk da mun san ba gaskiya ba ne, amma mun ka ce kun ce ku kama ma ƙasar Nijar a yaƙin ta'addanci, to kun ce kun soke, ina hujja kuma ta zama Nijar? Babu mai yanke wuya, ya yanke wuya ko, tunda sun ka ce babu wannan hulɗa, babu wannan kamawa a yi yaƙin ta'addanci, to ba mu ga unhwanin zaman su Nijar ba. Mun ka hiddo doka mun ka ce su kwashe nasu da nasu su bar muna ƙasa. Ka ji ɓaɓatun da sun kai ta yi, sun ka ce mu ba zaɓaɓɓi ba ne, mun yarda mu ba zaɓaɓɓi ne ba, amma mun ƙyan ƙasar Nijar ne. Tabbas. Kakin ne da kakin ne, ba mu san wata ƙasa ba sai Nijar. Kamar mu tashi mu je Faransa ne, tsamanin ka ko da takardu ma a ce muna mu bar Faransa, kai ga ganinka ko cikin mahalki ne muna cewa ba mu barin Faransa? Ba zai yi ba. Bai yiwuwa ko? To wadda bai yiwuwa can nan ma zamanin da sun ka sani, lokacin da sun ka sani, shugabannin da sun ka sani, waɗanda suke iya yi ma hurjin musa wannan sun wuce, ba su ba ne. Mu ba mu taɓa shakka ba da za su bari Nijar, kuma al'umman Nijar ta ce muna mu yi shiru, ba sai mun yi magana ba, mu barta da su radda za su kwashe kayansu, ba su ma shirya ba za su bari ƙasarmu Nijar. Al'umma ba ta Nijar kawai ba, 'yan uwa da amina arziki na Mali, na Burkina, na har da Najeriya da Benin da sauran ƙasashe duka sun tashi sun yi tir da Allah wadda da wannan musgunawa
da walakaici da shugabannin faransa ke biɗa su yi ma mu nijar sun tahi jikadansu ya tahi yau da kwana bui sojawa suna bisa hanyar tahiya da raidar allah za su barin ƙasar nijar lokaci ne kawai ake in yayi sun tahi. To masha Allah, yanzu idan suka tahi mai girma shugaban kasa, ya hulɗar mu za ta iya ta kasance da ita faransa din, hasali ma kamar a wajen hulɗa ta raya al'adu ko kuma hulɗa ta haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasar, mun san cewa suna da kamfanoni a nan da ma waɗansu al'amurra waɗanda yau shekaru da dama tsakanin faransa da nijar ake cuɗanya juna a kansu. To shi amsar da zan baka ta al'adu wannan yadda sun ga dama ne, shan koko bukatar rai, amma na arzikin mu nijar shi wannan zan iya baka amsa bisa kai gare shi. Arzikin ƙasar nijar na ƙyan nijar ne, arzikin ƙasar nijar na nijar ne, wannan muna da inci bisan shi, kuma inci ba na baki ba ne, na tabbat ne. Yadda mun ga 'yan ƙasanmu 'yan ƙasar nijar za su unhwana da arzikin ƙasar nijar, matakan da duk ya kamata mu bi mu tabbatar da wannan 'yan nijar a bar cewa su ne na baya. Wannan matakai da waɗannan hanyoyi sai mun bi su. Akwai amunan zama, akwai amunan arziki waɗanda yau suna shirye su je tare da mu, ba sai an yi maula ba sai mun yi maula ba. Arziki na ƙasarmu ne, cikin girmamawa da daraja su hito arzikin ƙasa, 'yan ƙasa su unhwana, ba wani ya hito da wani waje ba ya zo shi ne da unhwana ga arzikin nijar. 'yan ƙasar nijar suna cikin wahala, wannan ya ƙare insha Allah. Ko akwai wani hange da kuke yi nan gaba game da hulɗar da yalla ake iya a samu idan horon shi din ta gano kuskure ko ta ce ta dawo yalla? To wannan ba mu bai za mu, 'yan ƙasa su za su gai. Mu komi mun sa shi ga hannun Allah, mun sa shi ga hannun 'yan ƙasa. Darajar da girman da Allah ya bamu, matsayi na jagora za mu yin shi, hanyoyin da ya kamata a bi za mu bin su, amma hulɗa a gaba da mu da ƙasar faransa dole sai mun koma wajen 'yan ƙasa mu ji menene ra'ayinsu. Lokacin mirɗiya ya ƙare, komi sai 'yan ƙasa sun amince za a yi shi. In ya yi daɗi tare muke, in bai yi daɗi ba kuma tare muke, kuma da raida Allah mun san daɗi ne zai yi, tunda za a kiyayewa hakkin 'yan ƙasa, kuma Allah zai taimakawa cikin kare hakkin 'yan ƙasa. Masha Allah, a cikin wannan zance na kare hakkin 'yan ƙasa da kiyaye, kenan daga yanzu muna iya cewa tabbas 'yan Nijar za su iya morewa da arzikin da Allah ya hore musu a nan gaba. A nufin Allah yana yi muna shaidu shine 'yan Nijar su san arzikin ƙasar Nijar nasu ne, amma ba mu san ba abin da Allah zai yi nuhata. Mu dai fatan alheri, kuma mun tarsashe mun jaye ƙaho wando da arzikin ƙasar Nijar zai unhwana 'yan ƙasar Nijar insha Allah. Allah ya sa. Amin. A cikin sha'anin tsaro dai har wayo kafin mu kammala wannan babi, shine mun san cewa a ranar 16 ga watan Satumban nan dai da muke ciki wanda ya kawo ƙarshe yanzu, kun sa hannu akan wata yarjejeniya ta libta ko gurma da ta girka wata kungiya ta haɗin gwiwa mai suna IOS, kungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel da ta haɗa Mali, Burkina da kuma ƙasar Nijar. Ko muna iya jin menene ita wannan yarjejeniyar ta kumsa da kuma irin amfanin da Nijar za ta samu a ciki? Masha Allah, wannan yarjejeniya kamar wadda ni gaya matun hari ne, nike ba ta yi wa tsaro, a tabbatar da tsaro, a yi wariya ta ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dole sai mun haɗa kanmu. Ana yi muna kirarin talaka ƙasa, Nijar talauci ya yi yawa, Burkina talauci ya yi yawa, Mali talauci ya yi yawa, talakawa ne sun ka gama kai. Cikin gamin kan talakawan nan za a cimma arziki.
haɗin kanmu na farko shine tsaro. ƙasanmu Nijar duk abin da ya zamanto tashin hankali da zai jito wa ƙasanmu Nijar, ƙasan Mali za ta kama muna. Cikin talauci in an gama ɗaya da ɗaya da ɗaya kaga uku za a samu ba ɗaya ba, ya yi sarkin ƙarfi. To shi wannan hasashe shi ne mun kai na tsaro. Ba za mu raida ba a biyo ƙasanmu Nijar a cuta ma Mali ko a cuta ma Burkina. Hakanan su ma Burkina ba za su raida ba a biyo ƙasarsu a cuta ma Mali ko a cuta ma Nijar. Haka ita ma Mali ba za ta yarda ba a biyo ta ƙasarta a cuta ma Nijar ko a cuta ma Burkina. Mun gama ƙarhi, mun zam tsinciya maɗarminki ɗaya, mu yi yaƙi da ta'addanci wanda mun san da kawo muna shi an kai, amma da raida Allah zai ƙare ba. Waɗanda sun ka kawo muna shi ko sun tahi ba su bar nuhinsu ba, mu ne ya kamata mu san da wannan. Ko sun bar ƙasa su riga sun shibka sheri, to sheri nan duk inda sun ka shibka shi ya zamanto mu 'yan ƙasa yanzu mu biɗi sayin shi duka mu cire, mu kace sayyun sherin da sun kasa. In biye su zai yi Allah ya sa ya bi su ya je ƙasarsu, kuma insha Allah mun san da haka za ta faruwa. Sherin da sun ka shibka muna sun ka ci amana ƙasashenmu, Allah bai bari ya zamanto banza. Allah sai ya saka muna. Bayan tsaro, wannan kungiya ba tsaro kawai ba ne, tsaro shi an na farko, amma akwai abubuwa masu biyowa bisa kai ga tattalin arziki da shi ma dan uwanci da amintaka. Ko da mun san tsohin ƙasashe ne waɗanda ke da dan uwanci da amintaka shekara duba, dama dai tura suka zo suka yi yanka, an ka yi iyaka an ka rarraba. Wannan duka zai zama tarihi, kuma za a bunƙasar da arziki na ƙasashenmu, mu zamanto mun hita zaman kirarin na baya da ake yi muna da da Allah. Insha Allah muna tsammani haka nan zai yi. Wasu suna ganin kamar girka ita wannan kungiya ta IOS na ɗaya daga cikin abubuwan da suka hirgita sai da yawo ta daina barazanar kawo muna hari, ko haka ne, gaskiya ne ko kuma? To sanin gaibu sai Allah. Mu sai da yawo in ka raida sai dawo sa'ad da an ka tsara ta cikin wata na 5 ne ina ji, shekara 1975 ƙasa wajen 15 sun ka ƙirƙira sai da yawo, kuma ana ce mata ga ingilishi ECOWAS. Don da an ka kawata wannan sai da yawo don bunƙasa arzikin ƙasashen da sun ka ƙirƙiro ta ne. An kai shekara guda, akwai ƙasar da aka ce ma Cape Verde ta shiga, sun ka zan ƙasa 16. 15 na Afirka ta yamma, guda da aka ce ma Mauritani, kun san ita ta hita cikin shekara 2000 ta koma wani ɓangare. To ni yadda an ka yi wannan ta tattalin arziki ne sa'ad da an ka yi ta, amma kwanuka tashi an ka kawo 1991 an ka sa siyasa, tattalin siyasa. 1999 ina ji a ƙasar Lome an ka sa yadda za a tabbatar da kwanciyar hankali tsakankanin ƙasashen ECOWAS. Yanzu shekara ta 2000 ina ji ƙasar Senegal ko 2001 ne Dakar an ka koma an ka sayo yaya za a kwalliya a kawo tabbatar da zaman demokaradiyya. Ka ji ɗan gajeren tarihin ECOWAS. Ga maharin ECOWAS, ga maharin wannan kungiya sabuwa da mun kai 16 ga wata wanga da muke ciki da ke karewa yau, shi ma haka ne mun ka yi shi nuhin mu samu mu wadata
'yan ƙasa su wadata. amma duk da haka mai girma shugaban kasa, duk da waɗannan dalilai na girka sai yawo ana ganin su masu kyau, yau sai gashi kuma kash idan aka samu wani al'amari sai ta rataya ma kasashen takunkumi, kamar yadda ta rataya ma Nijar takunkuma iri-iri waɗanda a tarihin duniya ma ba a taɓa samun wata ƙasa wadda aka kakaba ma irin waɗannan takunkuma da aka kakaba ma Nijar ba. Yau muna so mu ji kamar yadda 'yan Nijar suke jin ire-iren wahalhalu na wannan takunkuma da an kasa da sauransu. Daga na ku bangare matsayinku na jagora, yaya wani irin matakai ko kuma nazari kuka yi saboda a samu a rage kaihin waɗannan al'amurra zuwa ga 'yan ƙasa baki ɗaya? To shi takunkumi bisa ma in an sa mata takunkumi tamanin ka in ba a hidda shi ba me ke faruwa balle ɗan adam. Takunkumi ne da an ka sa muna ba bisa kai ga ƙa'ida ba. Ƙa'idodin ECOWAS ko in ce sai yawo wadda 'yan ƙasar faransa ke ganewa cikin ƙa'idodinta ko ma rishin jituwa ya zo tattaunawa ake yi a samu mahita. Babu inda an ka ce za a samu ƙasa takunkumi matakin harko ba a tattauna da 'yan ƙasa ba, an ka ji menene maharin rishin jituwa wannan. An yi juyin milki ra 26 na wata na 7, ra 30 ran lahadi sun ka taru ba su ma saurare mu ba, ba su zo sun ka ji ke ga faruwa ba, sun ka sa takunkumi kare da iskan da muke shedawa inda suna da hanya da za su iya kare musu hana mu shedawa da sun bita. Ai ba mu ne an kai ma ba, wannan talakawan Nijar ne an ka cuta ma. Shi ne na ce Allah ba ya bari ya zamanto banza, wanda duk ya ci amanar wani to Allah shi a shaidu. An sa muna takunkumi, mun san 'yan ƙasa suna wahala. Na gaya ma muna yi ma 'yan arewan Najeriya godiya. Najeriya ƙasa ce da muke da ɗan uwanci ba na jiya ba, ba na shekaran jiya ba, shekara dubaye da dubaye muna tare, al'umma guda ce sosai kwa. Mazamni ne, wasu sun ka ga gaba tahi kyautata rayuwarsu sun ka isa gaba, wasu sun ka tsaya wurin da nasaru sun ka zo sun ka reda an ka ce wanga waje ya zan Nijar, wancan waje ya zan Najeriya. Sa'an nan ba a san shi ba. Hatta da Najeriya wutar da suke bamu sai sun ka tsaida. Na taɓa gaya musu na ce ku diba Rasha da Ukraine yaƙi suke yi na hita hankali, amma Rasha ita ke ba ƙasashen turai gas na dahuwa cikin ƙasar Ukraine yake biyowa ya wuce. Duk da suna tsananin yaƙi tsakankaninsu ba wanda ya zo ya kace wannan bututun iskan gas. Rasha ba ta kashe ba, ita kuma Ukraine duk da mutuwar da mutanenta sun kai ta yi, duk da tsananin yaƙi ba su kace shi ba. Najeriya ta kace muna wuta, babu yaƙi tsakankaninmu da Najeriya. ECOWAS ko sai da yawo da muke da matsala su ne sun ka samu na takunkumi, amma mun san ƙasashen nan babu wanda adda cin unhwanin takunkumin da za a samu Nijar, tunda ban ga ne ba Najeriya ko Benin ko Cote d'Ivoire ko Senegal wani unhwani ne za su samu cikin sama Nijar takunkumi, cikin tashin hankali a ga ƙasar Nijar ta wargaje. Duka mutane ba su yi wannan lissahi ba. Mun san da tura su ake yi, kuma kowa ya san da tura su aka yi, kuma wanda ke tura su ba ɓoye yake ba, Faransa ce ke tura su. Faransa ita ke son ta cimma wata manuha da ta ga zowanmu za ta kace mata tabbatar da wannan manufa. To da rai da Allah mun san da 'yan ƙasa suna wahala, amma dole ne sai an jure sa'an nan a cimma daɗi. Muna wahala,
amma wahalar nan da da Allah karewa za ƙariya za ta yi, insha Allah. shi yasa kullum muna yi ma Mali da Burkina godiya tunda in ba da su ba da sun ka buɗe muna hanya ta iyaka da yau ba mu san inda muke ba. Haka. To shi Allah ba shi abi ne banza komi ya yi akwai dalili Akwai dalili. kuma cikin dalilan nan muna tsammani yau ko da muke cikin wani hali tunda mun samu goyon bayan 'yan ƙasa insha Allahu za mu hita cikin halin yaya ni kai wannan da goyon bayan 'yan ƙasa da aminan arziki duka. To yanzu su waɗancan ƙasashe kamar su Najeriya, Benin, Cote d'Ivoire, Senegal waɗanda suka yi ta tsanantawa a cikin wannan takunkumi da kuma zance a kamun hari a nan gaba yaya hulɗa za ta iya kasance a tsakaninmu da su wai? To ai shi ne na kwatanta ma Najeriya wanda bai sani ba ne ke juya mata baya. Mun san da 'yan uwanmu su ne an Najeriya, mun san da 'yan uwanmu su ne a Benin wanda bai san tarihi ba shi ne yalla abin zai ba mamaki. Kuma mun gani yadda waɗannan 'yan uwa ba su bi shugabanninsu ba. Na Najeriya wadda mun ka shiga masallatai da mu da mallamanmu na Niger da 'yan ƙasanmu na Niger haka Najeriya sun ka shiga masallatai, haka Benin sun ka shiga masallatai sun ka ce duk wanda zai cin amanan Niger Allah ya tona asirin shi. Kuma mun ga wannan roƙon Allah da mutane ke yi, wannan addu'a da mutane ke yi tana ga tasiri Sosai sosai. tana ga tasiri. Mu mun san da Allah gaskiya ne kuma duk wanda ya sa hannu an ka rabe da sabara an ka halbi barewa bisan shi Allah zai saka muna. Amin ya Mun rabbi. tabbatar da wannan. Amin. Dan uwancinmu da 'yan uwanmu na Najeriya da na Benin da na Senegal da na Cote d'Ivoire dan uwancinmu akwai shi. Shugabanninsu da ke da hannu da ake turawa mun san wanda ke tura su, mun san ina suke zuwa suna ɗaukowa umarni suna zowa suna gallaza muna amma Allah zai yi muna sakamako. Amin ya rabbi. Allah ya muna maganin su. Har yanzu dai a bisa zancen wannan takunkuman dai duka abu ne wanda yanzu yau tsadar rayuwa a nan Nijar dalilin hakanan ta kai intaha. Ko wani lokaci hatta ma a yau dinnan da safe ma ana ta zancen komi ya yi tsada duk abin da ka je sai ya yi tsada. Wani mataki ko ga ya kamata a ci an ɗauka ko da a gaggauce saboda a kawo sassauci cikin al'amarin nan? To shi ka san ɗan adam wuya al'amari gare da mun ka ga takunkumin nan da an ka sa muna so bi muna kiran 'yan kasuwanci na Nijar masu saye da saidawa mun ka tattauna da su kan mu zo mutanen nan ba a taɓa ba su tsaro ba sun ka shigo da kaya duk cikin wannan tashin hankalin da muke sun yi shekaru ba su shigo ta Burkina da kaya shekaru nan sun tabbatar da hanya Benin ita ce a hanya to kun san kuma shugaban ƙasar Benin Patrice Talon matakin da an ka bashi umarni ya ɗauka bisa kai ga wannan hanyar da abincinmu da komi ke shigowa ya dance wannan hanya da mun ka gamu da 'yan kasuwa masu saye da saidawa mun ka ce to yau fa kamun lidda ya zo gare ku ka a yi kunya kun ga wannan abin da muke ciki an sama Mali shi Mali da sun ka shiga cikin wannan hali 'yan kasuwar ƙasar Mali sai da kaya sun kai cikin asara abinda suke saidawa jika 10 kan wannan takunkumi ya zo ƙasar Mali sun ka koma saida shi jika 8 wannan Mali yau sai gashi abu ya zan tarihi sun wuce ba su san ma da an sa musu takunkumi ya zo ga Burkina haka su ma 'yan kasuwanci masu sai da saidawa na Burkina sun ka tabbatar da yunwa ba za ta addaba ɗan ƙasar Burkina ba
sun ka sai da kaya cikin rangwame. Mun ka ce mu 'yan Nijar to yau holiday ya zo gare ku ka a yi kunya. Sun ka ɗoka muna sanka sun ka ce ba za a kunya ba. Mu kuma mun ka ɗoka musu alkawalin da za mu ba da tsaro tun da Burkina sun ce suna kama muna kayanmu duk da a cikin Burkina duk abin da muke so zai zowa cikin tsaro mu gama sojawanmu na Nijar da na Burkina a rikayo kaya sai an kasu Nyamai. Mun kai wannan jirage kowa yana gani jiragen sama da sojawa na ƙasa ke tashi su je har cikin Burkina dori su gamu da 'yan Burkina da ke rikayowa kaya su ɗoko su kawo Nijar. Na ƙarshe ba a yi sati 3 ba da ta zo. Amma abin haushi abin takaici sai gashi yau waɗanda sun ka ɗoki alkawalin da za su yi wadda 'yan Nijar ba za su sani an sa musu takunkumi ba, yau su ne sun ka ɗoki matakai na sai yawo sun ka samu 'yan Nijar takunkumi, su 'yan kasuwanmu. Yau sako na shinkafa ina ji wajen shika 20 bai babu. Menene dalili? Na ce ma shigowar kaya ta ƙarshe ba ta yi sati 3 ba, sati 2 da wani abu. Ba su san ba yadda muke yi muna ba su tsaro don kaya su shigo. Mutanen da ake ba su tsare da jiragen da ake ba su tsare kayan nan sai sun shigo Nijar ba a kai musu hari ba. Mutane ne da ya kamata su kare 'yan ƙasar Nijar. Aka ware su. Dala ba su badawa su 'yan kasuwa. Kuma in sun bada su hito su gai. Mai na jirage ba su ke biya. Ƙasa ce ke biya. Don a kare 'yan ƙasa. Kuma shi ma cimaka ta zo ga 'yan ƙasa da rahusa yana cikin kariyar da ake ba 'yan ƙasa. Haka ne. Mutanen nan wannan alkawali ba su cika shi ba. Ba su cika shi ba. Abin mu ba mu son ma mu yi wannan zancen tunda ba mu son ma ƙasar waje ta ji irin wannan halin da muke ciki. Kuma a ce 'yan Nijar ne su ne sun ka tashi sun ka sa rayuwa ta yi tsada kamar wadda muke ganin shi. Sakon shinkafa na kilo 25 a ce jika 20 bai babu cikin Yamai. Ka san dai abin akwai takaici. To amma wallahi su yi hattara. Shi iko ne. Haka. Alhakin 'yan ƙasa ne. Iko hanyar da duk zai biya ya kare hakin 'yan ƙasa zai biyarta ya kare hakin 'yan ƙasa ko hanya mai ɗaci ce. Wannan dole sai mun ɗauki matakai bisa kai ga wani. To idan muka shiga dalili na biyu na wannan juyin mulki ko sake tahiya da kuka kawo a ƙasar Nijar tun wato ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, kun bayyana cewa babban dalili na biyu shine taɓarɓarewar harakokin arzikin ƙasar Nijar ta hanyar handama, fafakere, sata, kai dai duk wasu miyagun tabi'u da ake iya tauye haƙƙin talaka, waɗansu su canye kuɗin ko su canye arzikin ana ta yi a ƙasar nan. Wannan shi na ɗaya daga cikin abin da ya sa kuka ce kai ya kamata mu tashi tsaye ga kanmu. To a wannan fanni mai girma shugaban ƙasa, tambaya a nan ita ce mafi yawan mutane suna ganin abin da ma ya sa aka yi ta yin wancan abin rashin shari'a ne. Wani mataki kuka ɗauka na tabbatar da shari'a cikin adalci a ƙasar nan saboda talaka ya san in ya yi laihi doka za ta iya bugun shi, mai kuɗi ya san in ya yi laihi doka za ta kai kowane ɗan ƙasa ya san da dai doka na bisa wuya ne. To handama da ɓaɓakere wannan da ka gai ba mu mun ka gaye shi ba. Haka. Abu ne da kowa ya san da shi tunda kowa yana jin shi cikin jikin shi. Abu ne da ya zamanto ruwan dare gama duniya. Kuma sai ya zamanto babu tsawatawa tunda waɗanda ya kamata waɗanda Allah ya ba nauyin su tsawata ba su iya tsawatawa. Don da su da masu handama da waɗanda handama kayan handama zai unhani duka ya zamanto jiji da shakkan wata. To
kenan ba ta yiwa su ɗauki matakai ko su tsawata. Mu kuma mun ce arzikin ƙasa da da Allah 'yan ƙasa za su moriya da shi. Wannan sanka ce da mun ka ɗoka da insha Allahu za ta zama tabbat cikin wannan ɗan kaɗanin lokacin da Allah ya ba mu wakilancin ƙasanmu Nijar. Saboda shi mun ka hito kaji tsarin da mun ka yi na Koldef, wannan da ya zamanto tsari ne wanda duk wanda ya yi handama ko ya yi babakere ko ya yi sama da arzikin ƙasa da arzikin 'yan ƙasa zai maido shi ta hanyar doka. Shi yasa muna kira ga 'yan Nijar babu ɗaukar doka ga hannu. Doka a barta ta yi aiki kuma a ba ta lokaci ta yi aiki. Taimakonsu da muke so su kama muna wajen zaben mutanen da za su gudanar da wannan aiki na hiddowa arzikin ƙasa da wasu 'yan ƙasa ƙurarrai sun ka doka sun ka maida nasu. 'Yan ƙasa su kama muna mu zaɓi mutanen da za su yi wannan aikin na bincike da ƙwatowa arzikin ƙasa da wasu 'yan ƙasa sun ka kwashe sun ka sace kai za a cewa. Wannan mun ba shari'a alƙalai mun ba su yuƙa da nama. Mu dai wajenmu ba za mu ce ku bar wane ba ku kama ba sani ba sabo. Ba sani ba sabo. Kuma muna roƙon Allah ya ƙarfafa mana zuciyarmu ta zamanto wadda ba za ta shiga cikin harkar shari'a mu ceto ko mu ƙwato wanda ya yi ɓaɓakere da shari'a ta tabbatar da ya yi ɓaɓakere ya ci arzikin ƙasa. Ka Allah ya sa a gobe a ce muna cikin mutanen da sun kai musu kariya. Mu da abokan mu duka mun tabbatar da ba za mu yi ma kowa kariya ba. Kowa gaskiyar shi ta kare shi. Daga cikin abubuwa kuma waɗanda suka taɓarɓarar da al'amarin jagoranci a Nijar ya zamanto ba adalci a ciki, akwai tsari na musamman na demokaradiyyar da ma ake tahiyarwa a ƙasar nan. Shekara da shekaru da aka girka irin waɗannan tsarin yau sai gashi muna ganin kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, kullum sai a je a dawo. Har ya sama yau 'yan ƙasa na ganin cewa kamar demokaradiyya ba wani tsari ne na ci gaba ba. Har suke ganin yanzu da Allah ya kawo ku dama jami'an tsaro an san su da kishin ƙasa, kuma gashi tabbas zahiri jami'an tsaro na Nijar sun gwada haka kuma sun tabbatar. 'Yan ƙasa da yawa na ganin cewa kai amma bar ku ci gaba da wannan gwamnatin wucin gadi shekara 5 zuwa 10 har sai kun daidaita komai an daidaita ya tsaro da kyau, sannan ma in ana dawo da siyasa, saboda ka a yi gidan jiya noman goje a ɗauki ɗan ƙaramin lokaci ba a gyara komai ba kuma a maido 'yan siyasa su zo kuma su ci gaba da tabargaza. Me za ku ci game da haka? To wannan shi ka san demokaradiyya tsari ne na 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa su za su sawa ƙa'idodi wadda demokaradiyya da ake gai hanyar da za a biya ta zamanto hanya mai kariya ce. Ba a zaɓi mutum ba ya mai da kanshi wani fir'auna ya yi tsammanin yana iya 'yan ƙasa ya kama su ya karya su tun da an zaɓe shi. To kuma ai demokaradiyya ba haka ta ce ba. Lalar fahimta ta demokaradiyya ita ta kai mu cikin halin da muke. 'Yan ƙasa talakawa an juye musu kai, an sa musu ƙarya, an ka yi mata kwalliya, an ka maida ta gaskiya. A ce ga abin da takardu sun ka ce kuma alhali takardu ba haka sun ka ce ba. Ana yi ma mutane milkin kama karya, kai sai ya kai ma abin da ake yi ma mutane ya yi milkin sa'ad da nasaru na yi makakin nan milkin kama karya bisa kai ga sunan demokaradiyya.
tunda waɗanda sun ka san menene ga turanci a demokaradiyyar da ake gayi aikin da suka yi da ita unhanin da suka yi da ita na kansu ne da kansu yan ƙurarri ne talakawa ana tara su a yi zaɓe amma da zaɓe ya ƙare bayan gallazawa da cin amana babu abin da ake yi musu babu ramkon alheri to shi ya sa demokaradiyya ba sabon mulki ba ne ga ƙasanmu ƙasashenmu ma na afirka tunda komi muke yi da ai demokaradiyya ce sai mutane taruwa ne suka yi dattizawa ai shawara a hiddo abin da zai hidda mutane cikin wani hali da an ka shiga a hiddo hanyoyin da za a bi don rayuwa ta zamanto wadatattar rayuwa to ba sabon abu ba ne sai ya zamanto abin da hakika mutanenmu yanzu waɗanda sun ka yi ilmin sun ka zo wajen turawan sun ka koro wannan minaƙisa ta juya magana ta juya takardu don a yi yadda ake so su ne radda ake zaɓe sai su ga dama ko ka sa hannu cikin baki ba za su cizon ka ba to kuskure da ka zaɓe su za ka sanin kuranka za ka jin kuɗaka to matsalar mu kenan 'yan ƙasa ne ya kamata tun yanzu su ɗauki matakai akwai ƙa'idodin da za a hiddowa ya zamanto an sa kariya wadda ko an zaɓe ka ba za a bari ba ka zo ka karyawa ne ka karya doka kai kana kirarin an zaɓe ka sai an yi shekara 5 kana galla zamun mutane matakai ya kamata a sa a yi kariya bisa kai ga wannan kuma ina ji kuna tune da akwai tsarin da an ka yi da 'yan ƙasa za su taruwa su tattamna su hiddo abinda duk an ka gurɓata su tattance shi su maido shi daidai a sa takardu wadda a gaba in an yi zaɓe tun da ka yi zancen shekara 5 shekara 10 mu ba za mu yi wannan lokacin ba mun san lokaci wanda za mu yi 'yan ƙasa za su gayi amma ba za mu yi shekara 5 ba tunda ba zaɓe ne an ka yi ba an ka ba mu wa'adi na shekara 5 ganin cewa 'yan ƙasa wai suna jin daɗin tsarin da ya hito yanzu haka ne duk da haka nan shi ka san komi wadda ni gaya ma ne ka a bar mutum ɗan adam ya yi yadda yake so da takardun ƙasa doka ya sa doka a bita kuma a tattare wadda mutum ba zai unhani da wannan doka ba ya galla zamu yan uwa kwarai ku doka ta zamanto ita ce za ta ba 'yan ƙasa izini in ka ce za ka kwabcewa su kwaɓo ka ko da ƙarfi su mai doka bisa hanya in ba haka an kai ba kullum sai an zan gidan jiya noman goji yanzu ba mu fatan wannan kuma ga ƙasar ba mu fatan shi ko alama yanzu shi wannan zancen taro na ƙasa da za a yi saboda a tsaye da romiya akan komi ina aka kwana game da zancen shi to taro ne dai alhamdulillah mutane suna ga tattauna ina ji kuna kallon tele sahel kullum ko kuna gani kowa na ba da bakin kokarin shi bakin nazarin shi ba nan ba babban birni har cikin daji ƙauyuka wadda ƙauyuka mutane sun ka tashi sun ka ce ba su yarda ba a yi muna milkin mallaka na biyu ko na uku haka sun ka tashi yanzu haka suna gaba da nasu ƙoƙari nasu gudunmawa saboda wannan tsarin a yi shi a faro daga daji tun daga tushe al'umma su tattamna sai an zaɓo waɗansu cikin al'umma waɗanda za su zowa nan yamai mataki ne a zo nan yamai a yi kwanaki ana tattamna kuma na biɗan mahita ba na ɓata lokaci ba na cacar baki ba wannan akwai shi kuma lokacin da za a kaiwa gare shi yana nan ba nesa yake ba
shugabanni za su shiga su ja hankalin mutane kan a yi shi a zo nan ya mai a hidda ƙa'idodin da za su sawa in an bi hanya da izinin Allah ya zamanto tsabtata hanya ce tahiya ce da ba za a waiwaye na kuskure ba kuma in an yi waiwaye sai dai cikin adon tahiya to Allah ya kama muna amin summa yanzu mai girma shugaban kasa bari mu tabo daga cikin al'amuran yau da kullum waɗanda dama gwamnati take cikin su kamar sha'anin damana mun sani cewa bana Allah da ikon shiga shi dai mun zo karshen damana ɗin ake kuma alhamdulillahi ruwa na sabka daidai wa daida a wurare daban-daban ko kuna da labarin albarkar damanan ya ta kasance ko kuma wani tsari aka yi saboda bayan damana ma ya zama na 'yan ƙasa sun dukufa ga ayyuka na noman rani saboda a samu wadatar abinci sosai to alhamdulahi kowa yana gani damana dai yau da kwana 2 ko 3 ne minista na mai kula da noma da mai kula da gandun daji duk sun je sun zagaya sun komo damana ana cewa bana alhamdulahi akwai huska ko da cikin damanan muke ba ta ƙare tabbata ne abu bai iya zamantowa 100 bisa kai ga 100 a ce ko ina an samu cimaka amma in bisa 100 70 sun ka samu to ana tsammanin 70 din nan za su iya cikaro 30 din nan da ba su samu ba su samu dare da Allah kuma gwamnati ba kwanta zai yi da kaya ba mun tardo tsari tun dadewa da jaha akwai mangaza waɗanda aka ce ma mangaza na opvn muna da niyya in Allah ya kama muna mun ka ƙare da harakar takunkumi da ta'addancin da ya addabe mu mangaza waɗannan a cika su da abinci kan shinkafa kan hatsi kan wake kan masara da da Allah a cika su wadda gobe ba a fatan wadda ta faru gare mu amma Allah shi adda sani sosai kuwa babu mai iya ce ma gobe ga yadda za ta zamantakowa in ma wani abu ya faru ba za mu bari talakawa a musguna musu ba sakon shinkafa na jika na kilo 25 a kai shi jika 17 ko 20 babu tunda gwamnati ya ɗauki nauyin da a bisa kanshi na kyautata rayuwar 'yan ƙasa ya sa abinci isasshe wanda cikin mawuyacin hali a hiddo abincin nan mutane su saye shi a rahusa banda wannan kun gani minista na noma har ya ba da fara aiki na gandari da noman rani shekaran jiya kun gani an fara inda rai da Allah irin waɗannan ayyuka za mu cika su don unhwanin 'yan ƙasa noman gandari da noman rani da rai da Allah za a bunƙasawa wadda talaka ba zai sani wanga lokacin damana ba ne wanga lokacin rani duk dai mai niyya mai kuzari mai ƙoƙari zai iya samun abinci na baki ko ga damana ne ko ga rani da rai da Allah kamar tallafi za a yi ma manoman su ci gaba da aiki ko za ku gani ko menene za a yi musu insha Allah to Allah ya tabbatar da alheri zancen karatun boko shi kuma nan ba da dadewa ba zuwa ranar litinin mai zuwa nan da kwana 2 kenan za a so karatun boko a dufaɗin ƙasar nan ina aka kwana game da shirye-shiryen mun san cewa gwamnati tana ɗaukar nauyin takardun karatu da littattafai kayan aiki malamai akan tura su duk wannan tsarin an kimtsa shi a yanzu to alhamdulahi ba za a farawa ne an fara ko tunda yan jami'a har sun shiga yanzu yau kwana nawa
ina ji kwana Sun kai mako 15 ko wajen sati biyu da Sun sun kai ka fara sati biyu, sun kai sati biyu ina ji 4 ga watan da muke ciki sun ka fara karatu waɗanga su kuma inda raida Allah ne ran litinin mai zuwa ko biyu ga wata sabon wata da zai kamawa za su farawa kun gani lokaci da ya ƙure da mun ka zo ba mu tardo ba da an shirya waɗannan kayayyakin na 'yan ɗalibai kuma duka wata biyu ne ya yi sarwa ya kamata a ce ai wannan lokacin inda akwai niyya da kayan an tattara su duk da ba a yi haka nan ba duk da abin da mun ka tardo mun yi ƙoƙari mutane mun tardo minista na education national sun ba mu bayanin akwai 'yan kasuwar da an ka ba wannan kasuwancin na sayan kaya da sun ka ce sun hwasa subhanallah sun ka ce sun hwasa bayan an riga an ba su an ba su sun ka ce sun hwasa ba su iyawa waɗansu da sun ka tsaya sun ka ce takunkumi ya sa kaya sun yi tsada abinda kake saye kama a ɗauki lissahi jika 100 ya koma jika 168 ga wadda sun ka gai kenan an yi musu ƙari na jika 68 in an ɗauki jika 68 haka ne in an ɗauki kama jika 100 kaya suke da ta ce to dole sai an kama mata wannan jika 68 da sun ka hau da ba a tsara da su ba a samo mata su to kuma kowa ya san halin da muke ciki tunda akwai shugabakun jiya kowa ya jiya da ya hito ya ce ba za mu sati guda ba kasanmu sai ta a lokacin juyin mulki lokacin juyin mulki ya ce kasanmu sai ta runguji tattalin arziki ba mu iya ba da albashi tattalin arziki zai wargajewa to Allah da ikon shi wannan duka bai faru ba mu komo ga haraka karatu bisa kai ga tambayar da ka yi mini mun ka ce to mun san da karatu na gwamnati shi ya kai mu matsayin da muke ce nan dole ne alhaki ne bisa wuyanmu a samu yara kan su shiga ran litinin buyi ga sabon wata a sama musu kayan karatu takardu da alkalami da sarwarsu da allo duk dai abin da ya kamata da littattafai a samu musu mun ka ce muna da jirage alhamdulillah in ƙasar waje ake zuwa biɗo su tun da 'yan ƙasarmu waɗanda ke cikin wannan hanyar sun kasa mu ba za mu kasawa ba ba za mu ƙasa a gwiwa ba duk hanyar da za mu biya a samu waɗannan kaya ana samu su Allah ya sa an samo su kuma ba a ƙare samo su ba tunda har yanzu akwai ton wajen 60 da wani abu da a bisa hanya da in Allah ya raida za a kawo su sarwa cikin jirgi to jirgi bai ya ɗauko su duka in an ce kuma zuwa za a yi ana komowa da jirgi sai an yi shiga wajen yalla 40 ko 50 to ai kuma masu tuka jirgin su ma ƙyan adam ne akwai gajiya kenan dole sarwa za su zuwa cikin jirgi waɗanda ake bukata a gaggauce sarwa za su shigowa cikin motoci a sawo su cikin manyan motoci a kawo amma tonna 1000 da wani abu ko mota dai a ce tonna 40 take ɗauka kun san sai an tattara motoci da dama bale dai a kowuya a samu motoci masu ɗaukar tonna 40 kenan yana iya ya ɗauki lokaci mai kayan su duka an tattara su kuma da raida Allah waɗanda ake so cikin gawa za su zuwa cikin gaugawa su ta jirgi za a sayo su waɗanda ake iya ɗan jira sati guda ko sati biyu za a sayo su cikin motoci ba a ce mota sai dai a ce motoci su zo da su amma dai a takaice dai komi yana shirye komi yana shirye makarantar za ta soma yadda ake so komi yana shirye tunda albashi ai kun gani
waga shiga ga 'yan kwantaragi an ka fara fara biya kuma kowa ya san da cikin haraka ban ilimi 'yan kwantaragi sun yi yawa tana akwai niyya ta komi ya je daidai ya fara cikin lokaci. A halin da ake ciki yanzu a kasar mu Nijar, wannan juyin mulki da jami'an tsaro suka yi kamar ya so samu 'yan Nijar daidai inda yake musu kaikai ne, sai gashi gaba ɗaya aka samu wani haɗin kai 'yan ƙasa suka tashi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma kishin ƙasa ya taso ta ko'ina 'yan ƙasa ba kashin zancen da suka yi sai cewa wannan zancen ƙasa ne, ya kamata mu tsaya ma ƙasar mu kaza kaza. A wannan fanni a ganin ku ya kamata a ce an yi wani tsarin da zai sa wannan kishin ƙasar da ƙamnar ƙasa da aka samu yanzu ya taso ga 'yan Nijar ya ɗore? To alhamdulillah, ka san Allah shi ke komi. Akwai wani lokaci da 'yan Nijar in ka dibi ma dan uwarka sai ya ce dibin reni ka yi mishi. Haka yau ya kai ba 'yan Nijar ba, har waɗanda ba su taɓa sanin sunan Nijar ba sun ka tashi sun ka kama ma Nijar tun da sun ga walaƙaicin da ake biɗa a yi ma ƙasa, ƙasar da a bisa kai ga gaskiyarta. 'Yan ƙasar Nijar na birni da na ƙauye babu wanda bai tashi ya yi tsayin daka ya ce ƙasar shi ce, sai dai a kashe tsohuwa bisa akushin da wata. Ƙauye kake gani mutane sun tashi sun yi gungu, an shiga masallaci, an shiga coci, an shiga kai har masu gumki, an je wajen gumki an kai kuka ga Allah. Ƙasanmu Nijar Allah ya kare ta, kwanciyar hankali da ɗan uwanci damƙo na zumuntaka ya tabbata. Wannan abin ya zan tarihi ba ga 'yan ƙasar Nijar ba kawai, har da ƙasashen waje da ke ganin mu. Ƙasashen Faransa ma akwai wanda ya gaya mini, ya ce wutaran da sun kai sallah sun ka ƙare sai da an ka ce a samu Nijar addu'a. Masha Allah. To waye ka muna wannan ya muci da hirgici duka? Faransa ce. Don gane da abu ne ikon Allah ne. Abinda muke fata Allah da ya maido hankalin 'yan Nijar ga ƙasarsu Nijar, sun kasan ƙasarsu ita ce a gaba, ita ce a baya, su zamanto wannan fasa'a da lura da Allah ya ba su ta zamanto ta tabbata cikin zukacenmu mu duka. Mu zan da ba mu da wata ƙasa sai Nijar. Nijar ciwon 'yan Nijar ce. Nijar tilas ɗin 'yan Nijar. Duk abin da muke yi in dai ya zamanto ba na haɗin kan 'yan ƙasa a fasa da shi, tunda Allah ya kawo ƙarshen shi. Wata bui mutane na yawo suna zanga-zanga, suna nuna ba su yarda ba da murɗiyar da ake son a yi muna, suna nuna goyon bayansu da suka yi muna. Baka taɓa ganin wani ya hiddo da rafo na farti, sai ka aza Nijar babu farti. Ba a taɓa ma wani farti ba. Babu wanda ya taɓa hiddo a farti haka ya ce ni ɗan farti kaza ne. Farti guda ne Nijar. Nijar kawai. In ka ga mutum da tutar Nijar ce. Sai ƙasashen da ke kama muna. To wannan haɗin kan da Allah ya bamu, muna fata ya ci gaba, muna fata ya ɗore. Duk matakan da ya kamata a bi za a biya, wannan abin ya zama tabbata da rai da Allah. Na'am. To madalla mai girma shugaban kasa, gashi mun zo karshen wannan tattaunawa, wani sako gare ku, sakon karshe zuwa ga al'ummar Nijar gabaki daya? To alhamdulillah, sakon da ke gare mu zuwa ga al'ummar ta Nijar, maza da mata da al'ummar da sun ka kama muna cikin wannan gwagwarmaya,
shine na godiya, tunda yau mun kai wanga matsayi da muke, mun fara ganin galaba cikin kokowar da muka yi da mu da faransa, zan cewa ba ma ecowas ba, al'umma ce ta niger ta tashi tsaye. 'Yan uwanmu na ƙasashe makwabta kamar su mali, su burkina, su guinea, su nigeria da benin, makwabtanmu da al'ummarsu ba su yarda ba da takunkumin da ecowas ta samuna, sun ka tashi sun ka ba mu goyon baya. Muna yi musu godiya, kuma muna fata allah mai kowa mai komi da ya sa wannan lokaci ya zo na 'yan niger su dogara ga kansu, su hiddo incin kansu, su unhana da arzikin ƙasarsu ba cikin mirdiya, babu baɓakere, babu wani tozarci, ya zamanto ya samu cikin nasara kullum bisa kai ga niyyar da muke ɗauke da ita. Tunda niyyar da muke ɗauke da ita allah shi ya san zuciyar kowa, amma niyyar alheri muke ɗauke da ita don 'yan uwanmu 'yan ƙasanmu gobe su ce guma da an kai. Shi ne wannan saƙo na ƙarshe da zan cewa saƙona ga 'yan ƙasarmu niger, su jaye ƙaho wando, su ɗarma zane da kyau. Kokowa ba ta ƙare ba, shaidannu ko an kore su martaba su yawa gare ta, za su iya sakewa huska, su komo muna da huska ta aminci, amma ba aminci ba ne, cuta ce a ƙasa. kenan mutane su san da wannan, 'yan ƙasa su san da wannan, wadda sun kai tsayin daka sun kace ba su yarda ba a cuta ma ƙasa, su ci gaba da hattara da sa hankali, abinda duk ba su yarda da shi ba su gaya ma shugabanni, ko mai gari ne ko mai anguwa ne, cikin daji da birane, a tsaya. Kokowa ba ta ƙare ba, an yi kaye, an fara kaye, amma akwai sarwar kokowa. Kokowan nan kuma dole sai an darne zuciya, mai hankuri shi yake da nasara, mai hankuri duka kuma shi zai morewa insha Allah. Wannan shi a kiranmu ga 'yan ƙasarmu Nijar. Na'am, Allah maɗaukin sarki ya ba mu hankuri, ya kuma ƙara mana juriya ga zukatanmu a game da wannan kokowa da za mu ci gaba insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji kuka gani, a nan ne muka kawo ƙarshen ita wannan tattaunawa da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General da Brigade Abdurrahman Chani, a game da inda aka kwana da kuma inda aka tashi dangance da wannan kokari da jami'an tsaron ƙasar mu suka yi na ba Niger sabon lumfashi a ƙarƙashin juyin mulkin da suka yi ta ranar 26 ga watan Yunin da ya gabata, a ƙarƙashin inuwar majalisar ceton ƙasa ta CNSP da kuma gwamnatin wucin gadin da aka kafa. A yanzu haka ana ci gaba da gugurmaya, kuma kun ji sako na shugaban ƙasa na a tashi a zagine a jaye ƙaho wando a kirshe, saboda a ci gaba da wannan kokowa sai kasar mu Niger ta tabbatar da yancinta a huskar kasashen duniya baki daya. Kasar mu Niger ta kwato haƙoƙin da aka tauye mata yau shekara da shekaru. Kasar mu Niger ta tabbatar ma duniya cewa ita ƙasa ce mai kima, mai daraja, mai mutunci. Akan haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta yau, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komai ya yarda za mu sake saduwa da ku a wani shiri na musamman akan haka. Assalamu alaikum.